Madan yanzu ina za ki je? Gwamnati ko gidan gwamnati? Gidan gwamnati. To me za ki yi a gidan gwamnati? So kayan miya? To cire kwanon mana, ai gidan gwamnati ba a sai da kayan miya ko? Eh? Yunwa ya dame ki? Shi ne za ki je gidan gwamnati? To me za a baki? Kosai da dawa? To gidan gwamnati ana ba da kosai da dawa ne? To sauke kwanan, naman kaza? Shi yasa za ki je gidan gwamnatin? Eh? Wajen wa za ki je in kika je gidan gwamnatin? Wa za ki ce kina nema? A'a, Malam Nasiru ko Fati? Malam Nasiru? Gwamna? Shi za ki je nema? To sauke kwanan ne ai ban ganin fuskanki. Yanzu kika je gidan gwamnati wa za ki ce kina nema? Daga murya ban jinki waye? Malam Nasiru. Shi za ki je nema? Ki ce mai kin zo neman dawa da kosai? To in ya ce babu fa? Sai ki so naman kaza? To shi kenan ba damuwa.